waye gari an kafa gwamnati yau an bar mu kuma mu ne a baya, kamar in ce an mun tura mota an bar mu da kura. Muna kira da babban murya wannan wakilin da ya tsaya ya nazari ya duba in abun tura ta kai bango gaskiya kura za ta lullube shi. Billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai sunana Abbas Muhammad, wanda aka fi sani da Abbas dan zamani Gombe, wadda mawaki ne a cikin jam'iyyar APC, wadda na tabbatar duk dan jihar Gombe kuma duk dan jam'iyyar APC wadda tun shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2019 wadda mun yi yakin neman zaɓe na mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa dan majan Gombe, wadda duk wadda aka yi gwagwarmaya na san dai in za a yarga 4 ina cikin na 5, in za a yarga 3 ina cikin na 4, in za a yarga 2 ina cikin na 1. So an waye gari an kafa gwamnati yau an bar mu kuma mu ne a baya, kamar in ce an mun tura mota an bar mu da kura, sannan kuma mun fito mun yi magana sai a ce mun yi rashin kunya. To wannan sako kai tsaye ne muke tura shi zuwa ga wakilinmu wanda yake da alhaki a kanmu, sannan kuma mu yi kira ga mai girma gwamna da saboda shi mai girma gwamna za mu dan masa uzuri saboda shi abin da aka kai masa da shi yake amfani. To kaga mu za mu yi magana in ce akan wakili. So wakili gaskiya muna kira da babbar murya da ka sani ko da ka ji wannan al'amari akwai inda ake neman mu, amma saboda halacci, saboda mun san waye mai girma gwamna, ba ma bibiyan wasu abubuwa saboda mun riga mun sani, kamar da muka gaya muku cewa wakilci mu shine ba mu samu ba. Ba za mu ji tsoron ka ba, ba za mu ji tsoron ki ba, Allah muke tsoro. Muna kallo yadda ake yi wa makotanmu, ko ba haka bane ba? Yau muƙaddara ni a dan zamani na balle na bar jam'iyyar APC ko kuma na bar tafiyar mai girma gwamna dan maji, ko babu komai ko magoyi guda ɗaya nake da shi na tafi da shi, wallahi na musu illa. So amma ba ma fatan haka yana faruwa. Muna kira da babban murya wannan wakilin da ya tsaya ya nazari ya duba in abun tura ta kai bango gaskiya kura za ta lullube shi. Ni magana ta kenan in short. Sako na zuwa ga SSA namu wato Alhaji Isa Gombe, ni na kira ka gaba ɗaya ka ji gaba gadi da kai nake.